finance, yau da gobe sai lillahi. I'm back again, DJ Lucy. Arewa finance, da maniga, shamba. Da des nesa DJ Lucy. Girgiza bayan zama roke baby gargada kasi ba kasi rawar mu irin wannan girgiza atata mana wayan ita kun da gargada bululu daga yau sai gobe zan mu da mata ni takawa don wata ran mu ne manyan gobe ga irin tako na rawa ta amirji ne yau saura gobe kuma duwe da salon zako gane ni ne yaran da ne musu zobe dan mata kuma na wawa ta ko ina na bulobe girgiza mama karkada mama mu ne ake yin yayi yanzu to wasu ne kuma gobe maza da mata jejjera ta karaka ga yaran nan da Mr. Luxy babban gobe girgiza bayan zama roke baby gargada kasi ba kasi rawar mu irin wannan girgiza atata mana oya mi ta kun da gargada bululu daga yau sai gobe Girgiza atata mana baby jijju ya shi mu going down to the bus. Gwanin daɗi ni amma lose with popping the break up kira mu yan zari don kun san ko ina mu mun yi zara. Shaking the booty, she fucking the booty. I like the way she got me fucking the ass. Oh, look at me up, picking the block like a pause.